irgir kwa sabu kain iri filmu sinti de bismillah irbanandi da alhamda alhamdulillah ay kanno e gonde kay ci bore se ay bay gine bore gwe bay o ay ti zimadin waldima ti adin no ine bore gine sai zambanta zambanta to matai no amma to mati ne gite to salamu alaikum jama'a muslima kamar yanda nike fadiwa inda filmin ya fito dan Allah da annabi jama'a muslima duk Nigerin da muke nan ganga kowa ya kokarta ya sai karfin gwiwon da muke samu shine sai wanda za ku sai da kun sai abin insha Allah za mu samu muna maimaita muna yin shi da dama da yawa insha Allah ina fatan kowa ya gane nufin mu nan mun fito har can Ghana diyoyin ku da ke Ghana zabarmawa mun buka kirji yau mun zo gida muna film muna fariya da gida ba mu manta da gida ba don haka a tashi a mara muna baya mu ma mu ci gaba da shi to sannan kai gwandi kai ci bare sai ne ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.